Domin samun sababbin audios da videos, ku danna subscribe ga wannan channel mai suna Dan Hausa Sharif Studio YouTube channel. Mun gode. ASP Awwal Muntaka yayi aure da Fatima Garba yau ita ce amarya. ASP Awwal Muntaka yayi aure da Fatima Garba yau ita ce amarya. Na sa Ubangiji farko mai duka, sarkin da shi ne yake mana ɗaukaka. Idan muna da cuta yayi warraka, ka bani iko in taro baitika. Wake ango amarya suna kirana, dabin salati ka yogon annabi, bawanka wannan da baya zunubi. Duk wanda za ya huta kai za ya biya, sunar ka ce muke